Assalamu alaikum warahmatullah. Insha Allah a gaba da bidiyo mu na yau kai tsaye zamu nuna yadda ake sa video tag. Insha Allah idan wannan bidiyon bai shi mu gaba ɗaya ba, a bidiyo na gaba zamu ƙara sa yadda ake sa poster a bidiyo. So kai tsaye yanzu zan je editor din da zan amfani da shi. Wannan bidiyo din zan canza editor, zan yi amfani da Notepad++. Gashi nan kai tsaye na bude shi. Yanzu zan fara insha Allah. Kamar yadda kuke gani gashi na fara sa syntax na HTML. Doc type in HTML. In HTML, press enter. HTML. And close. And open it. Close. Open and close head. And between these we have our title. And closing title. We have body. And closing body. I'm closing HTML. To yanzu kai tsaye je in fara kwana na bidiyo. Bari mai da kuma yana zama yana santa. To gashi zan fara kodin bidiyo din. Nan zan ce bidiyo. Enter source equals to so number copy shi ina son bidiyo din yi kaman guda 5 ko 6. Control C. To kafin number din close din bidiyo ana close video. Na wannan kenan yanzu barin kwafe shi na rarraba shi. Yanzu zan yi kan bidiyo kamar guda 5 ko guda 6. Kamar da kuke gani gashi na sa tag na opening tag na bidiyo. Insha Allah gashi na sa guda 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na sa guda 6. So yanzu zan je gunda na yi ajiye image ɗin an kawo su nan. Kafin nan bari fara yin save as desktop. Bari bai suna in ce media media.html save. Yanzu bari in je kai tsaye sai ne refresh. Ga media.html gashi nan ba komai. So yanzu ina da wani file da na sa bidiyo na a ciki gaba daya. Kamar wannan file din da na sa media na bude shi ga wasu bidiyo na nasa guda 5. To yanzu zan kofo extension din su. Gashi ina da mubi1.mp4, mubi2.mp4, mubi3.mp4. to su zan sa a can gurin. So yanzu kadai sai koma, amma tunda ga media din auje yake sai na fara sa sunan wannan file din sannan sa slash wannan abin da yake ciki. Bari in je kai tsaye za ku ga yadda zan yi. Nan idan na zo sai in ce media slash wannan media din da na sa shine wannan sunan wannan
file din kenan don abin da yake ciki shine media din. To saboda da abubuwan suna ciki yasa ga website din a waje, da ce website din a ciki yake da ba sai na sa media din ba, amma saboda a waje yake gashi a waje ga kuma bidiyo a cikin nan, to dole sai na sa sunan wannan folder din, sannan browser za ta iya pasting din location na wannan bidiyo din. To kai yanzu gashi nan zan sa sai in sa sunan bidiyo din mubi1.mp4. bari in kufa wannan gaba ɗayan yasu sai dan canja su kawai da kusan iri ɗaya ne. Ctrl C, pasting, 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 pasting. So sai canja sunan su, wannan zai zama media 2, wannan media 3, wannan media 4, wannan media 5, wannan media 6, media 6. a gaba sai na kuma ana ta kufowa ba, amma da sai ka sa .mp4. in ka sa mp3 audio zai baka, mp4 kuma shine video. So save, bara mu refresh mu ga inda videos din suka hau nan, mun ga su nan amma ba wani separating, ga inda suke nan. mun gani video 1, and video 2, video 3, 4, 5 and 6. So bari dan separate din sun dan raba su ta hanyar yi musu break line. Bari yi musu shi anan br, bari ku fi dan abin mana sauri. Ctrl C, br line breaking, save and refresh. kun gani suka dan rabu. So yanzu ina so dan rage tsayinsa da fadinsa don su zama sun zama daidai. Misali bari ku ji yadda bidiyon take. yanzu gashi ya ban shafin bidiyo ban sa controls ba saboda ka ba controls. yanzu bari in zo nan sa controls, controls. To wannan control din shi zai bani dama in taba bidiyo yayi, in dakatar da shi ya tsaya, in buɗa shi da abin da zan yi wa bidiyo, in yi mishi ta hanyar wannan controls din. shi zai bani dama na play din bidiyo yadda nake so. Save. So bari mu refresh. gani yanzu bidiyo gashi ya fita da control. yanzu na taba nan. Assalamu alaikum jama'a. yanzu gashi nan bidiyo insha Allah a ci gaba da bidiyo din mu. yau za mu nuna yadda ake installing editors. nan zaka iya ga speaker editor, gashi nan zaka iya ragewa, zaka iya karawa take zuwa da shi. to zaka yi yadda muke da tasirin muku dai, kada a manta da subscribing da kuma liking. so insha Allah kai tsaye zan tafi assalamu alaikum ta gurin da ne download din su already na riga ne download din su. to kai kuma zaka download abin da zaka kai, zaka je browser ne kai searching, in ka je Google sai ka rubuta kawai notepad++, sai ka pressing enter kawai zai searching ya budo ma, sai kai download din na tsaye da shi. to kamar haka ake sa bidiyo, dole ka taba zai play. ga wannan ma. Assalamu alaikum jama'a, a shi gaba da bidiyon mu na yanzu ko. so insha Allah kamar haka yanzu bari zo rage tsayin sa da fadin su. bari zo ce width din sa, fadin sa kenan na so ya zama ya bani an ce equal to width din sa ya zama 300, height din sa ya zama 200 by 200. so bari ku fesa sa su gaba daya a sauran bidiyoyin madan su zama shape din su daya. Ctrl C,